lokaci kenan. Sai kasance a yankin jaziratar arab wato an samu shigowar al'amura daban-daban tsakanin yahuda da kirista da wanda suka kama wani bangare daban, sai zama an samu sabani. to hana wurin imamu zahabi yana kawo wani labari, wato ya ce ba rasu annabi tsira da amince Allah tabbata gare shi al'amarin ya yaɗu a wasu wurare daban-daban, sai wasu suka kafirce suka bar addinin su na musulunci. Wato daga cikin larabawa wato an samu wanda suka bar addinin su a wancan lokaci. Sai aka samu wanda kuma suka hana zakka, suna ganin tunda annabi ya rasu da haka su ba za su rika ba da zakka su ba, suka ki ba da zakka. Abubakar Siddiq ya shiri cewa duk wanda bai ba da zakkar shi ba to sai ya yaƙe shi. Yace duk wanda ya kasance wato ya hana zakka lalle sai ya yaƙe shi. Har Umar dan Khattab yake ganin kamar bai kamata a yaƙe su ba, tunda su musulmi ne, sun yi kalmar shahada, bai kamata Abubakar ya yaƙe su ba. Yake ba Abubakar shawarar cewa ya kyale su kada ya yaƙe su. Abubakar Siddiq yake cewa wato ko da za su hana ni wato igiyar da ake ɗarme dabba, misali akan a ce abin da ake ɗaura dabba misali, to ko shi suka hana ya ce sai na yaƙe su. Yana ishara ga wato wanda suka hana zakar su ko ta dukiya ko ta dabbobi ko ta wani abu. Muddin dai suna ba da zakka a lokacin annabi yanzu suka ce ba za su bara ba, to Abubakar ce sai na yaƙe su. Duk wanda ya hana ba da zakkar shi ya hana zakka sai na yaƙe shi, ji Abubakar Siddiq. Da haka sai ya ce abin da suka kasance ce suna ba da lokacin annabi tsira da amince Allah su tabbata gare shi, to lalle ne su ci gaba da bada shi a lokacin shi, saboda zakka wajibi ce. Wato bai kamata a ce sun raba tsakanin zakka da sallah ba. Yace duk wanda ya bambanta tsakanin sallah da zakka to sai na yaƙe shi kenan. Da haka sai Umar yake nuna mishi cewa ai annabi ya ce an turo ni ne wato dan in wato kira mutane zuwa ga addini, zuwa kalmar shahada. Da haka duk wanda ya riko da kalmar shahada wato dukiyar shi ta tsira, wato jinin shi ya tsira, ba za a taba shi ba. Yana nuna ma Abubakar cewa kada ya yaƙe su tunda su musulmi ne. To Abubakar da ya fahimci cewa ita sallah da zakka duka wajibi ne, bai kamata ka bada wato kai sallah ka ce ba za ka bada zakka ba, ce to sai ya yaƙe su aka wannan lamari. Da haka dai Umar da sauran sahabbai da suka ga cewa Abubakar ya dage cewa sai yaƙi wanda suka yi kafirci suka ridda, sai